Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkanmu da sake saduwa a cikin wani bidiyo na musamman. So sababbin members ina muku barka da shigowa duniyar 52. So ku biyo ni ku sha labari. A cikin wannan bidiyo din zan nuna muku abubuwa mabambanta kala-kala. So abu na farko tukuna, bayan a matsayinka na bako ko kuma in ce a matsayinki na bakuwa kin shigo cikin 52. So daga zaran kin karbi loan din dala 375 za ku kalli kudin ku ne a cikin wannan wuri da aka rubuta mata e-wallet. Kamar da kuke kallo yanzu dala 46.7 a ciki. So bayan ka karbi loan ɗinka, kudinka yana nan gurin. So washe gari, bayan ran da ka karbi loan din washe gari, za ka ga robo sun zo sun dauki kudinka sun tafi da shi kasuwanci. So duk bayan kwana 5 za su dawo su ajiye maka riba ne a ina, a wannan gurin da kuke kallo inda aka rubuta network income. Gashi nan dala 35 suka ajiye a kwana nawa da ya wuce, kwana 10. Tunda yau muna 20 ga wata 12. Gashi nan yau kwana 10 da budewa, amma har robo sun dauki wannan kudin sun je kasuwa, sun je sun kawo mana riba. Gashi na riban da suka mana, sun kawo mana riban dala 35. So a nan gurin ne za ku ta kallon kudin ku yana ta taruwa har sai ya kai adadin dala 375 da aka baka. So bayan account ɗinka ya bude, to zaka daina considering da nan gurin, zaka koma kallon nan gurin inda aka rubuta maka dala 46 nan. So daga zarar account ɗinka ya bude, zaka daina considering da nan gurin kamar da na gaya muku, zaka koma considering ne da nan gurin inda aka rubuta maka e-wallet. So in kun lura a nan gurin direct introduce kamar da kuke kallo, nan gurin introducer ne, nan inda ka gayyace mutum, duk mutum ɗaya da ka gayyata nan za a zo a baka dala nawa, za a zo a baka dala 8. duk mutum ɗaya da ka zo ka gayyata a nan gurin za a zo a baka dala 8 kamar da kuke kallo. Sannan kun kalla a nan gurin total network naka 0 ne. Wannan direct introduce nan ma 0 ne, babu wanda aka gayyata a cikin wannan account din. So bari nuna muku yanda robot suke ɗaukan wannan kuɗin, suke zuwa suke yin kasuwanci har suke iya dawo da kuɗi su zo su ajiye mana shi a nan gurin. So kai tsaye da ku jawo abun ku daga sama haka. Idan kuka jawo shi za ku zo daga nan sama, za ku yi kamar abin da kuka ne zooming, ga wani yanka a nan gurin. Bayan ka taba wannan yanka ga wani guri da aka ce community nan gurin, za ka taba kan community. Bayan ka taba kan community ga wani guri da aka ce international. In ka taba kan international, ga can guri da aka rubuta daga can kasa inda aka rubuta ina play history, sai ka taba gurin da aka rubuta maka play history. So daga zaran ka taba play history, abin da zai lura shine a nan gurin za ku kalla robot sun shiga kasuwa ne so nawa. Gashi nan an shiga an yi kasuwanci so 3, sannan sun kawo mana riban dala 35. Sannan abin da ya rage mana mu ci 3x muna da dala 1,117 kamar da kuke kallo. Sannan muna da robot guda nawa, muna da robot guda 6 a nan gudan. So idan kun yi scrolling zuwa ƙasa, ga wani guri da aka ce muku playing. Wa'annan gurare da kuke kallo inda aka rubuta muku playing split playing din, to wa'annan su ne robot din da suke kan kasuwa. Sannan ga amount din da suka dauka, wannan ya dauki dala 49, wannan 49, wannan ya dauki dala 58, wannan ya dauki dala 67, wannan ya dauki dala 67, wanda ya nuna muku completed ina kamar da kuke kallo. Ga sunan su 3, to su ne suka yi completed, suka zo suka ba mu riban dala nawa, riban dala 35. Gashi nan kamar da kuke kallo. Sannan a nan gurin ne za ku na kula da kuɗin da yake hannun robot naku. Gashi nan gurin robot guda 6 ne suke kan kasuwa yanzu, sun dauki dala 350, wanda gashi nan in kun yi lissafi a nan gurin, wannan ya dauki dala 58, wannan 49, wannan 49, wannan 58, wannan 40, wannan 67, wannan 67, haka garan da ya dauka da date da komai. So ta nan ne za ku dinga gane cewa adadin dala da yake hannun robot naku. Sannan kuma duk robot din da ka shiga ka ga ya nuna maka split din nan ya raba ne, sun raba ne. In kun lura a nan gurin ya dauki dala nawa, ya dauki dala 99, to dalan da ya dauka ta yi masa yawa, sai suka raba shi da wannan, sai suka dauki 49. So a haka za ku dinga shiga kuna dudduba account ɗinku. Duk wani sabon shiga 52 to ta nan ne zai dinga lura da activities na account ɗinsa. So a bidiyo na gaba insha Allah za mu zo da wani abun da za mu sake nuna muku a ciki. Allah ya samu dace.